Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Mega, riƙon amana, sai kuma dauriya, sannan da akwai daba, na gaba kuma sabon yunƙuri, sai kuma matashin namiji, Bakar rigima, sannan da akwai buhun barkono, sai kuma tuƙin dare. Ayya Mega, kada in cika ku da surutu domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiyan Hausan kai tsaye ka suburbuɗe su ka mazge su ka sambaɗe su zuwa kan wayar ka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar dai yadda aka saba, hanya ɗaya ce ta sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indiyan Hausa, kuma ba wai iya na kamfanin Mega ba, a'a na kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indiyan Hausa. Da zaran ka biya 'yan kuɗaɗen ka aka sakala ka a cikin wannan group ɗin, to fina-finan Indiyan Hausa har sai dai ma in ka sake ka tura ma waɗansu, amma fa ba kyauta ake shiga group ba. Idan ka san zaka iya biyan 'yan kuɗin ka, to ka ɗauki number nan ka mana magana akan WhatsApp ko kuma akan Telegram. Kawai ka ce mun dan kokiya ni ma ina buƙatar shiga wannan tsarin naku, nan take za a tura maka 'yan bayanai ka biya 'yan kuɗin ka kamar yadda na faɗa a baya, mu kuma mu anta ka a cikin wannan group ɗin. In dai ka shiga wannan group ɗin, abin daɗi ma shine duk wasu fina-finan Indiyan Hausa da aka sake su a baya to duka zaka same su. Sannan idan ka duba fim ma baka gan shi ba, da zaran ka rubuta a group ɗin za ka ga an tura maka shi. Duk wasu katse-katse da kake gani a TikTok in dai da katsin shi ko kuma hoton shi ko sunan shi, da zaran ka rubuta a group ɗin ko ka tura ballin bidiyon ka, nan ma za ka ga an sake baka. Kai, wannan group ɗin fa duniya ne malam, kuma sannan a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, kar ka damu, kawai ka ɗauki number nan ka mana magana. Sannan ba wai iya fina-finan kamfanin Mega ba, a'a na kowanne kamfani da ka san yana fassara, kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al Hussein da ma dai sau